Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum. Albishir, babi na 10. A jiya mun tsaya ne inda muka ji jarumi ya ɗauki Fadila sun fita. To yanzu za mu ɗora. Halima ta sauko daga kan gado ranta a ɓace, ta saka takalminta ta gyara ɗankwalinta. Halima ta ce, yanzu abin da babanki ya min ya kyauta kenan? Sai kin ji irin kalaman soyayyar da ya dinga faɗa mata. Abin da ni bai taɓa faɗa min ba. Ta goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Sumayya ta ce, Momi da Allah ki yi haƙuri. Na faɗa miki ki bar ni da wannan yarinya. Ni zan yi maganinta. Halima ta ce, kai wallahi ba zan yadda ba. Yanzu yana nufin ya amince da ita kenan? Kai ba zan iya ba. Ba zan taɓa iya tunanin yana tare da wata ba. Sumayya ta ce, ko ma meye dadi zai aikata? Wallahi ita ta saka shi. Dadi yana son ki sosai. Ban ga abin da zai sa ya so wata ba. Halima ta ce, tashi mu je gida kawai. Zai gani ai. Tunda a gidan ba barin shi zan yi ba. Ya samu sukuni da ita. Suka fita suka bar asibiti da sauri suka yi gida. Suna kaiwa gaban wani katafaren gida. Aka buɗe musu gate suka shiga. Fadila mamaki take saboda har yanzu bata gane inda suke ba. Gida ne mai girma sosai. Yi fakin a gurin fakin suka fito. Fadila ta ce, ina ne nan? Jarumi ya ce, gidan jarumata, masoyiyata, rabin rayuwa, uwar 'ya'yana, my sweet potato pea, my surgery mint candy. Yana magana tana murmushi tana kaɗa kai. Fadila ta ce, har da zan ce kila ni ce, amma na gane ba ni ba ce. Jarumi ya ce, in ji waye ya ce ba ke ba ce? Fadila ce, ka ce rabin rai. Fadila ta ce, ka ce rabin rai, kuma anti Halima ce. Sai dai idan naka ran da girma yake, kila na samu kwata. Sai dariya ya kaɗa kai. Jarumi ya ce, wallahi baki da dama, mu shiga ciki. Suka jera suka shiga ciki. Sun ci karo da masu aiki suka gaisa. Ya faɗa musu matarsa ce. Suka zauna a falo. Babban falo ne sosai. Fadila ta ce, har yanzu dai baka faɗa min me ya kawo mu nan ba. Jarumi ya ce, gidanki ne my love. For some time now, na lura gaskiya kamar ba za ku zauna lafiya da Halima ba. Dan har yanzu na san tana kan bakanta. Wannan shi ma cikin gidaje na ne na saka aka gyara miki. Na mallaka miki halak malak. Ta yi ta kallon gidan tana mamaki. Yanzu ita za a ce wannan gidan nata ne? Fadila ta ce, baby, yi haƙuri, amma I can't take this from you. In fact, ba zan iya rayuwa ba a wannan gidan. Can ɗin ma kawai don nan kake zaune ne, amma anya ka san irin gidan da na fito kuwa? Jarumi ya yi murmushi, ya matsa kusa da ita ya zauna, ya riko hannunta ya yi kisin, sannan ya maida. Jarumi ya ce, abu ɗaya, ke mace ce, mai bin umarnin mijinta. Don haka na ce dole ne ki zauna, domin nan shine gidanki daga yau. Me ma kika kira yanzu? Please say it again. Ta yi 'yar murmushi ta ɗauke kai. Fadila ta ce, na ce baby, shi kenan? Duk abin da ka ce shi zan yi. Jarumi ya ce, yauwa, ko kefa, kin san abu ɗaya? Fadila ta ce, sai ka faɗa. Jarumi ya ce, tun da na gana ne, ina son ki. Na rasa bacci, na rasa abin da ke min daɗi. Ke nake mafarki kullum, at time ma har gizo kike min. Na rasa damammaki da yawa da zan nuna miki irin son da nake miki. Amma na tabbatar miki da cewa daren yau ba zai wuce ni ba, sai dai idan mutuwa ce ta ɗauke ni. Haba, abu sai ka ce a littafin Zimoha? Fadila ta kasa ɗago kai sai dariya take yi. Ya ɗago fuskarta duk da haka ta ƙi yarda ta haɗa ido da shi. Fadila ta ce, sai dai ni ban shirya ba. Ka san babu kayana a nan. Kuma Jarumi ya ce, mu je ɗaki na nuna miki. Ya kai ta har ciki ya buɗe mata wardrobe. Sai ga wasu kayanta a jere. Fadila ta ce, wow, how? Yaushe aka haɗo su? Na ga har da sababbin nightwears. Jarumi ya ce, all yours. Na yi hakan ne don na san za ki so ki bani wani excuse maybe. Please just go in and fresh up. Kin ga wayata zan saka a flight mode. Ke ma ki sa taki. Ya miƙa mata ta karɓa ta saka sannan ta ajiye wayarta.
Shiga bathroom ta yi, ta daɗe ciki bayan ta yi wanka domin kunyarsa take ji sosai, amma sai ta ga shi ko a jikin shi. Da ƙyar ta fito sanye da riga bacci, ta zauna a gefen gado, ya matso kusa ya rungume ta. Jarumi ya ce, ke ce kwanciyar hankalina, ana fatan rabuwa da ke har abada. I love you. Fadila ta ce, abu ɗaya nake son ji daga gare ka. Jarumi ya ce, me kenan my love? Fadila ta ce, ina so kai min alƙawarin cewa za ka daina ɓoye alaƙar mu. Za ka nuna wa duniya ni matarka ce kuma kana so na. Jarumi ya ce, ikon Allah, Fadila ni ba rago ba ne. Duk abin da nake yi akwai dalili, amma na miki wannan alƙawarin kuma zan kasance tare da ke har abada insha Allah. Fadila ta ce, na gode my love, I love you so much. Jarumi ya ce, yanzu kin yi lifting shi ɗin kenan. So mana to, come closer to your husband. Fadila ce, a'a fa, my husband has to stand up ya je ya yi alwala, mai nafila 2 da ya kamace mu, sannan mu gode wa Allah. Jarumi ya ce, haka ne kuma fa, to aike ɗin ce kin gama rikita ne. Suka yi dariya tare, ya ɗora alwala, suka yi sallah, suka gode wa Allah. Wannan dare ya zama mafi alkhairi a rayuwarsu, domin a nan suka fara rayuwar aurensu. A duk sanda ya farka ya ganta cikin fargo a gefensa, sai ya daɗe yana kallonta, yana ƙara jin ta a ransa. Wai yau shi ne yake son yarinya har yake binta haka. Daga nan kuma sai ya tuna halayyarta da yadda suka sha bamban da na Halima. Kwata-kwata hanyarsu ba ɗaya ba. Halima ranta ya mugun ɓaci da ta kai gida ba ta gansu ba. Har maganin bacci Sumayya ta bata kafin ta samu ta ɗan yi bacci saboda baƙin ciki. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana liking, sharing, ku dai ku ci gaba da bibiyan mu.